ta so mu tafi ka gama da Allah. To shikenan damun wani dan bidiyo ne ya kallo ni amma bari mu zo mu karasa. Kai mutume na, ka san abin da ke faruwa kuwa? A to me yake faruwa kuwa? Gab garin nan, in baka sani ba babu wanda ya kai buba iya wata. What? Caca ba kenan? Yi. Ha Allah na tuba mu ha a ga mana caca. Kai, bikin ɗanta ni da aka yi. Eh. Sai da ya ci kowa. Ha ba saboda ba mu nan ne. Mun garin mu inda caca ce aka zo gurin baya an zo ƙarshe. Ha ko wani ɗan caca da zai ga mana caca ne? Babu shi. Waye wani buba? Ya waye wani buba a caca? Yaushe ya fara caca? Kuma yaushe ya gama? Kuma yaushe yake yi? Da suwa ma ya cacan ma tukunna da hayyacin ya kowa da kowa. Yanzu kana da ja da shi kenan. Ha ina da ja da shi mana. Muka ja da wanda ya fi shi ma wanda ba a ganin shi. Muka ja da shi. Akwai tasar da muke mu ba ma ganin ma wanda muke kai wa kuɗin namu. Ba ma ganin shi ma ban ma mu san waye shi ba. Haka muke tata da shi. Ko mu da shi kai dai gwada kawai ba a cewa komai. Shi kan shi ya san ko suwaye mu. To bari in ga ma ka ji. Ko amarin bis ka je ka tambaya ka ji. Ba wanda ya tsaya kati ban sauke mai shi ba. Marin biz waccan ta Lagos. Ita dai na gaya ma har a ga mana wani buba. To ka je ka gaya mai in ya isa da yamma mu haɗa shi a dandali. Oke, za ka ja da shi kenan. Zan ja da shi ya zo ya gani. Wai ka san wani abu ma kuwa? Sai ka faɗa. Zaman cacan nan da aka yi da buba da wannan bakon. Mazo wai kake magana? Kwarai kuwa. An cinye shi komai riga da wando da komai nashi da yadda kalmin shi aka cinye amma ya ce ba zai bayar ba. Wa aka cinye wai? Wannan bakon aka cinye. To shi bai san waye buba ba? Daman sai da na gaya mai da na dawo daga gona. To yanzu dai ya ake ciki yanzu? Sun tafi wurin mai gari. Mu ma mu tashi mu je gun mai garin nan mu ga yadda za a kaya. Haka ba. Mu je ka Wannan ƙara ce a kawo wannan mutanen rigima suke a tsakaninsu. Shi ne na kawo masu sun je sun yi ta a dandali. Wannan buba ya cinye mazo gaba ɗaya ya cinye komai daga riga hula har wando sai da cinye masa. Shi ne ce ba zai bayar ba shi ne na tattaro su na kawo masu gaban ka. Allah ta jika. Allah ta jika. Kyau san kira. Allah ta jika. Na farko caca addini haramun ne. Wannan gaskiya ne. gaskiya ne wannan. Kowa ya san wannan gari na mai albarka na hana caca. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma kai wani ganganci ne yasa sa kaya a caca. Kai buba Allah taimake ka. ka san idan ka ci kayan caca haramun ne. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne. Ranka ya daɗe. Ina jin ka buba. Tun lokacin da ka zaunar da mu ka sa liman ya mana nasiha akan mu daina caca. Na daina yi. Haka ne. Amma ina zaune ya je ta sani a gaba wai ya fi ni iya caca ba yadda zan yi. Wai shi dole sai ya ci ni. Ni kuma naga a matsayina wanda ya rike sarautar caca. Aka zo ake mun wannan hurin. Kawai shine dalilin da yasa na yadda muka je na cinye kuɗinsa ya sa mun kayan jikinsa na cinye. Shine kawai ranka ya daɗe ba wani abu ba. Ha tara dai sarki ɗaya ne a gurin nan. Ha tara dai. Yanzu dai buba Ranka ya daɗe. komai ya riga ya shige. Nan kowanne ya ƙara min caca a gari. Kuna ji ko? Muna jin kai. Tashi ku tafi. Godiya nake sarki. Godiya muke sarki.